Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron barkamu da warhaka barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Laraba 13 ga watan Shawwal hijira tana da shekaru 1447 wadda ta yi daidai da 1 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Musoma labarin namu da ministan kiwon lahiya Medisan Colonel Major Garba Hakimi wanda a yau da sahe ya kai ziyara a gidajen asibiti guda 4 wanda gidauniyar Teleton ta gina domin rage mace-macen uwa da ɗanta a wurin aifuwa. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Abdulrahman Sidi ya haɗa. Watanni kaɗan bayan karɓar waɗannan sabbin gidajen asibiti domin yi wa mata aikin fashi ko kuma tiyatar haihuwa domin daƙile matsalar mutuwar uwa da ɗanta a lokacin haihuwa. Wannan ne yasa aka gina waɗannan sabbin gidajen asibiti guda 4 a cikin unguwanni daban-daban na nan babban birnin Yamai. A cikin gidauniyar Tanta Teleton da hukumomi na ƙasa suka kaddamar na tattara kuɗaɗe na ganin cewa an gina waɗannan sabbin gidajen asibiti da zumuwar rage cinkoso a babbar asibitin haihuwa ta ƙasa wato maternity Isaka Gazobi. Wannan ziyarar dai ba shakka ta ministan sha'anin kiwon lafiya Kanal Manjo Garba Hakimi tare da mukarrabansa da mata wagar da ke dafa masa baya. Ta ba shi damar ganin yadda ayyukan ke tafiya musamman ma a wannan gida asibiti na Losogungu da ke zama asibiti na 4 cikin asibiti guda 4 da aka gina. Ta bakin ɗaya daga cikin jagororin ofishin ministan sha'anin kiwon lafiya Dr. Haru Isufa wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya bayani da sunan minista ya bayyana gamsuwarsu da yadda suka tarasa da ma'aikatan ke gudanar da aikin su ba ƙaƙƙautawa musamman ma a wannan asibiti na Losogungu. Saboda maternity Gazobi abin ya mata yawa, cunkoson ya yi yawa, saboda haka aka yi wannan guda 4 hospital, amma bayan hospital ɗin da kwai abin da suka yi kamar laboratoire wajen binciken jini, kamar wajen kula da yara ƙanana jarirai kenan. Da kwai kuma gyare-gyare da aka ma maternity wanda suke wannan cikin hospital din na district, kuma da ruwa da aka sa saboda an san wajen haihuwa dole sai da ruwa, duka wannan an sa shi. To wannan zagaye da aka yi wato umarni ne daga authority wato wanda suka ba da izinin a yi wannan, kuma su ne suka ce a zo a gani ya ne ake ciki ina aka kwana. Shi nan zagaye an fara shi Losogungu, kuma a Losogungu an tarda masha Allah can wurin amma an fara aiki, wato sun yi tiyata kamar mace ya 50 da aka yi a can, aka yi musu tiyata a nan ba sai sun je Gazobi ba. Kuma an zagayen sauran hd an tardo kayan aikin an sa su manyan kayan aiki duka an kawo su. Abin da ya rage 'yan ƙananan abubuwan ne da suka rage wanda su ma insha Allahu cikin wannan sati ko na zuwa na gaba wannan ƙananan kayan duka an kawo su, kuma su ma su fara aiki musamman. Dr. Haru Isufu da sunan minista ya ƙara yin kira zuwa ga dukkanin jami'an kiwon lahiya da su mutunta marasa lahiya da ke zuwa ba dare ba rana, wanda shine babbar matsalar da ma ake fuskanta zuwa ga jami'an kiwon lahiya na rashin kulawa zuwa ga masu fama da rashin lahiya. Dr. Haru ya bayyana cewa shimfiɗar fuska ta fita tabarma ga abin da yake cewa. Su ma'aikata wanda suke nan ya zan in suka samu 'yan malati wato ya zan suna kula da su yadda ya kamata. Shin huda fuska ya yi shin huda tabarma aka ce, kenan ya kamata duka inda suka zo a karɓe su hannu biyu a musu maganin da ya kamata. Kuma sai zuwa ga al'umma su tunda an yi wannan abin saboda su nesa ce ta zo kusa, maimakin su je can maternity Gazobi kenan ya kamata su zo. To yana kira su kuma al'umma da ke cikin nan ya zan suna zawa nan a yi musu aiki na musamman, kwararru ne a nan suna aiki, idan ya kamata shi. Sai kuma shugabannin da suke cikin wannan unguwa ko komin su ma ya kamata su tallafa wannan hospital da aka girka ya kamata ya ci gaba da aiki na musamman. Mu dai tunatar muku da cewa waɗannan gidajen asibiti guda 4 da aka gina a cikin gidauniyar Teleton ba shakka sun taka rawar gani kuma sun ba da gudunmuwa wajen rage cinkoso a gidan asibiti na haihuwa na Isaka Gazobi. Kuma ba shakka waɗannan gidajen asibiti dukkaninsu guda 4 an saka musu kayan aiki na zamani domin ganin cewa sun tafiyar da aiki ba tare da kowace irin matsala ba. Amma dai a halin yanzu gidan asibitin Losogungu shine ke aiki gadan-gadan kuma ba ƙaƙƙautawa. Shi ma daga nashi bangare ministan gine-gine hanyoyi Colonel Major Salisu Muhammad Salisu
ya ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake lokaci zuwa lokaci domin ganin inda aka kwana game da ayyukan gyare-gyaren hanyoyi na nan birnin Yamai. Baro Azuka dauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton. Duba halin da ake ciki wajen gudanar da ayyukan gyare-gyaren wasu hanyoyi musamman masu fita daga cikin garin na Yamai shine babban makasudin wannan rangadi na ministan gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu. Abin tuni shine a ziyara ta baya-baya da ministan ya kai a waɗannan wuraren ranar 20 ga watan Janairun da ya gabata. Ya ba da umarni da shawarwari akan yadda yake son a tafiyar da ayyukan. Saboda haka a yau ya koma ne domin ci gaba da sa ido ya ga 'yan ma'aikatan sun yi aiki da umarninsa ko kuma a'a. Ta haka ne mataki na farko minista Salisu Muhammad Salisu ya fara ne da hanya mai fita daga Yamai zuwa Filenge, musamman daga Rond Point Telwa a nufi unguwar Niamey 2000 a tsawon kilomita 3. Ba shakka ministan gine-ginen ya ga aiki ya ci gaba sosai da sosai domin har an fara zuba kwalta zubi na farko a wasu wurare. Hakanan kuma an fara aikin gina gotoci daga nan zuwa can. Wuri na biyu da minista da tawagar da ke rufa masa baya suka ziyarta shine gada ta unguwar Sagagoru, inda nan ɗin ma minista Salisu Muhammad Salisu ya ce ya ga abin mamaki domin aiki ya ci gaba kwarai da gaske, har ma ana sa ran a fara bin hanyar nan da ƙarshen watan Mayu, ma'ana nan da watanni 2 masu zuwa idan Allah yarda. A yanzu abin da ya rage daga cikin gagarumin aikin bai da yawa. Hanyar unguwar aeroport ma ministan ya isa domin ganin abin da ke faruwa, har ma ya ba da shawara a duba a ga yadda za a ɗau matakan da za su iya ba ma'aikatan damar gudanar da ayyukansu ko a cikin dare, ganin irin cinkoson da ake fama da shi bisa wannan hanya. Daga nan tawagar ta minista Salisu Muhammad Salisu ta isa hanya mai tashi daga ma'aikatar Soni Loga zuwa Libore, kwatankwacin kilomita 5 da 'yan kai. Can ɗin ma aiki yayi nisa, har ma ana jin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan komi zai tafi daidai domin an fara zuba kwalta zubi na farko. A jimirce dai ministan gine-ginen Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya tabbatar da ayyuka na ci gaba yadda ake so, babu wata babban matsala. Hasali ma a shirye yake ya ba dukkan masu hannu a cikin gudanar da waɗannan ayyukan cikakken haɗin kai da goyon baya domin komi ya zo daidai a kammala aikin a lokaci. Ita ma daga nata waje ministan kwadago madan Aisata Abdullahi Tande ta jagoranci zaman taro na ƙara ma juna sani wanda ya na'am da tsara kundin kariyar ma'aikata wanda suka yi tsawon kwanaki 3 suna tattaunawa. Domin jin cikakken bayani ga Laminu Usain, ɗaya daga cikin kusoshin ma'aikatar, ɗauke da ƙarin haske. Wanga taron da muke cikin shi shine na neman a tsara kundi na kariyar jama'a. Tunda misali jama'a da muke zance su ne ma'aikata. Ma'aikata bisa kan dokokin da yake ɗauka harka ma'aikatan aiki a fannin Nijar ɗin duka. Misali yanzu in ma'aikaci ya jimu, kenan menene wace doka aka tsara don ya fuskanci wannan. Bancin wannan kuma iyalin shi, albashin da iyalin shi ya kamata su samu, su ma da duk da cikin kundin nan akwai shi. Hallau fannin rotayen nashi in ya yi da aiki, tunda kun san da sani da in aka kai wa'ansu shekaru ya kamata mutuna ya ta an tare. Don cikin wannan kundin nan duka dokokin nan suna hutuwa, za mu magana bisa kansu. In aka ɗoka zancen kundin nan can a baya akwai ayyukan da aka yi har muke isowa ga wanga taron. A wajen Caisse Nationale de Sécurité Sociale akwai wani aiki da aka yi, tun in aka ɗoka dokokin da gare mu tsohi ne. In aka diba da kyau dokoki da yawa ba su kama da mai ake cewa matsalolin yanzu, don ya kamata a sauya su. In aka ɗauki wasu dokoki akwai da yawa da suka wuce shekara 50, tana ma da yawa cikinmu dokokin nan sun tsohe mu, kenan ba su kama da matsalolin yanzu. Bancin Caisse Nationale de Sécurité Sociale sai muka zo muka yi aiki tare da 'yan minister, su ma muka jitu abun da ya kamata a tsara bisa kan dokokin, kuma muka yi aiki har muka zo ga wanga taro na yau.
sai misa a jihar da magaran inda ministan kula da sha'anin ilimi dr elizabeth sherif ta kai ziyara aiki a jihar ta da magaran domin ganin halin da sha'anin ilimi ke tahiya. Rakiya Adamu da Mamman Usman dauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton. A ci gaba da rangadin da mai girma ministan da ke kula da magana ilimi da bunƙasa harsunanmu na gida Dr. Elizabeth ke yi a nan da magaram. A madaitan talata 30 ga watan Abril ta gana da dukkan masu ruwa da tsakina da magaran murya da mata mai. An soma wannan zama ne da shiru na minti daya zuwa ga jami'an tsaronmu da suka faɗi hirin daga. Sai darakta na jiha na ma'aikatar ilimi Idi Adamu ya gabatar ma da mai girma minista ma'aikata ilimi ta jiha. Kama tun daga yawan masu bi sau da kafa har zuwa cibiyoyin ilimi na jiha. A lokacin da ta fara jawabi, mai girma minista ta jinjina ma magabatan jiha da dukkan masu ruwa da tsaki game da maganar ilimi. Ta kuma tunatar da mahalarta taron cewa kula da yaro nauyi ne da ya rataya a kanmu. Ta zo nan da magaram ne dangance da wannan nauyin da ya rataya a kanmu na mu kula da yara a bangaren ilimi, musamman ma gami da sabbin fasa'o'i wajen koyarwa. Ganin yadda magana ilimi na ɗaya daga cikin burukan da ke sake a zuciyoyin magabatan wannan ƙasa. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen. Harsuna na uwaye gimshiki ne na haɓaka mutane da al'adu. Mai girma General Abdurrahman Tani shugaban jamhuriya da Firaminista Muhammad Ali Lamin Zen gurin shi su ne su gani makarantarmu ta cimma gurinta na anahi na ba kowane yaro cikakken ilimi mai zurfi mai la'akari da al'adunmu da gurinmu na cigaban ƙasa. Domin in jinjina ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen bisa ga wannan guri nasu na nagarta da kuma dukan ƙoƙarin da suke yi makarantunmu su zamanto wurin tarbiyya wa'anda suke iya ba da gudunmuwa don dai ƙasarmu ta ci gaba, don dai a ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa duka. An ba da dama ga mahalarta taron don yin tambayoyi ko ƙarin haske tare da ba su amsa. Mu sanar da ku da cewa sun yi amfani da wannan dama inda ƙungiyoyin ƙwadago na ilimi na jiha ta da magaram suka ba mai girma minista lambar yabo. Bayan da magaram tawagarta mai girma minista da ke kula da maganar ilimi da bunƙasa harsunanmu na gida Dr. Elizabeth Sherif ta da zango a gundumar na Tanut. Kahin tawagar ta isa a gundumar Tanut a bisa hanya ta da zango a makarantun boko da ke garuruwa daban-daban. A ko'ina mai girma ministan da tawagar da ke rufa mata baya na samun tarbe daga ɗaliban da malaman makarantar da aka ziyarta. Minista na ziyartar azuzuwa domin gani da ido yadda ake ba da ilimi ga ɗalibai. Daga nisan kilomita 3 ne magabata na bariki da na gargajiya wakilan ƙungiyoyi na kwadago na ilimi na gundumar Tanut suka tarbi tawaga ta mai girma minista da ke kula da maganar ilimi da bunƙasa harsunanmu na gida. Kai tsaye tawagar ta kasance a ɗakin shawara na gidan samari da 'yan mata wato MGC ta gundumar Tanut. A nan ma mai girma minista ta jagoranci makamancin zaman da ta yi a Damagaram wanda ya haɗa ta da dukkan masu faɗa a shi wato masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi na gundumar Tanut. Albarkacin wannan haɗuwa an gabatar da jawabai inda wakiltaccen hukuma na da'irar Tanut da shugaban gundumar Tanut da sunan al'umma gundumar Tanut suka yi barka da zuwa tare da bayyana cewa wannan ziyara ta mai girma minista ta a Damagaram ya ce babbar dama ce. A zaman taron, minista sun canza miyau da wakilan malaman makarantu don ƙara ƙarfafa musu game da yadda suke ba da ilimi ga ɗalibai. Kamar yadda ake gudanar da jerin gwano da addu'o'i a faɗin ƙasa baki ɗaya na yin tur da Allah wadda game da sanarwar nan da majalisar tarayyar turai ta yi na a saki tsohon shugaban ƙasa da kuma albarkacin zagayowar cikon shekara da girka wannan sabuwar tahiya ta refondation. Akan haka ne al'umma garin mata mai da na bakin birji da ke cikin kominikin walalewa suka shirya wannan jerin gwano kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan rahotannin da abokan aikinmu Usmail Usman da Razinatu Almumun suka haɗa mana.
Al'ummar garin Bakin Birji cikin kominta walalewa departamenta Tanut sun hutu da fifi a ƙarƙashin jagorancin hukumomi na bariki da gargajiya albarkacin wannan rana da aka keɓe ta gina ƙasa da ake cima refondation, inda magabatan suka yi amfani da wannan dama don ƙarawa da kan al'umma bisa kan wannan niyya da magabata na ƙoli na wannan ƙasa tamu a sahun gaba shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen da suka ɗauka na gina wannan ƙasa tamu, kuma don tunatar da su a ci gaba da yi ma wannan ƙasa adda da shagororin wannan ƙasa tamu kuma da shirin kota kwana. Gama abin da wakiltaccen hukuma na kominta walalewa Abdul Fatau Garba Isa yake cewa. Na farko mu zaɓi wani babban mahalli na cikin gari mu zo mu yi aikin tsafta kamar yadda kuka gani mun yi shi yanzu tare da ku. Aiki na biyu mu zo kuma mu yi abin da ake cewa sensibilisation, aikin waye kai bisa kudiri wanda hukumomin koli suka dauka bisa mobilisation general. Me ake cewa mobilisation general? Kama jama'a su kwanda ta kwana dangance da yanayin da kasar mu take ciki. Kenan hukumomin koli suka ce to a yi yawo a shaida ma jama'a kasar mu cikin yaƙi take. Kenan kowane ɗan ƙasa soji ne, kowane ɗan ƙasa ya kwanda ta kwana, kowane lokaci in aka ce ku hito da fifi, kowane lokaci in aka ce ga umarni daga sama ku hito ku saurari umarni kuma a bi su sau da gora, shine ake ce ma mobilization. Kuma za mu unhani da waga dama mu yi kira ga jama'a bisa kwanciyar hankali, bisa zama lahiya, fiske an ce zama lahiya ya yi zama ɗan sarki in ji Bahaushe kwa. Daga nashi waje mashawarci a cikin majalisar na ta tuntuɓar juna na yanki na walalewa Mamman Nuru shi ma ga abin da yake cewa albarkacin wannan babban rana. Su fito kamar yadda aka fito da fifi haka mutane suka ba da goyon bayan su 100% da murna bisa ga sallah, kenan ya zama da mutane kuma su ba da goyon bayan su dama ana yi a ƙara kuma a ƙara ƙarawa bisa kan gwamnati, kenan mutane ko da yaushe su zama na a ɗan ɗamara a ɗarme, ya zama na kodon lokaci ake apel na bukata wanda autoritan mu suka kiraya, kenan mutane su amsa kuma su gora nuna goyon bayan su 100%. Bayyana muku a ƙarshe an ƙara tunatar da su ma'alarta wannan babban zaman taron gayyar wannan na a ci gaba da yi ma wannan ƙasa adda da shagororin wannan ƙasa da kuma ƙasashe na IS da jami'an tsaronmu kuma a ci gaba da tsabtace birane daban-daban. Akan haka ne ƙungiyoyin farar hula na mata maye suka fito da fifi don gudanar da jerin gwano inda suka yi tattaki na misalin kilomita 4 tare da tafiya zuwa ma'aikatar shugaban gunduma tare da samun halartar jagorori na bariki da na gargajiya, jami'an tsaro har da ma al'umma baki daya saboda nuna rashin yardarsu da kuma tirda Allah waddai akan wannan shigula wanda 'yan majalisar turai suke yi akan al'amuran mu ta Nijar. Ita dai wannan haduwa ta samu halartar dukkanin kusoshin ma'aikatu na bariki da kuma kungiyoyin farar hula waɗanda suke cikin gundumar takance. Bayan an yi taken ƙasa sai kuma aka yi fatiya, sai aka saurari jawabai daban-daban na nuna goyon baya ga magabatan ƙasarmu, musamman ma akan jajircewa da suke yi babu dare babu rana don ci gaban ƙasarmu ta Nijar. A sahun gaba shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen da kuma dukkanin makarraban gwamnatinsa. Da farko an saurari sanarwa 'yan kungiyoyin farar hula mai daraja sarkin kance mashawarci na majalisar tattaunawa ta ƙasa, ƙungiyoyin mata da ɗalibai da ma majalisar matasa ta gundumar har da ma sauran ƙungiyoyi daban-daban. Dukkaninsu sun buƙaci a girmama samun incin ƙasarmu da kuma ƙasashen IAS. A lokacin da ya soma jawabin ƙaddamar da wannan taro, wakiltaccen hukumar da'irar mata mai Kapitan Asuman Umaru ya yi kira da haɗin kai da kuma kowa da kowa ya kawo gudunmuwarsa domin yin watsi da shigula na makiyan ƙasanmu. Shi ma daga nashi waje shugaban gundumar kance Lawali Ibrahim bayan ya yi watsi da shishige 'yan majalisar turai na shiga cikin al'amuran ƙasanmu ya yi tuni da cewa
a cikin wannan tsari na mobilisation general wato 'yan Nijar su tashi gabaki ɗaya domin kariyar ƙasarmu da al'umma ta zamato a shirye domin amsa kira inda ya dace don kawo tasu gudunmuwa a kan tsaro da kuma gina ƙasarmu ta Nijar. Daga nashi waje shi ma shugaban gundumar takance Lawali Ibrahim bayan ya yi watsi da shishigin 'yan majalisar Turai na shiga cikin al'amuran ƙasarmu ta Nijar ya yi tuni da cewa a cikin wannan tsari na mobilisation general wanda shugaban ƙasarmu Abdulrahman Tani ya saka ma a hannu da al'umma ta zamato a shirye domin amsa kira a inda ya dace don kawo tasu gudunmuwa akan tsaro da kuma gina ƙasarmu ta Nijar. To jama'a masu kallon da sauraron mu a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau a madadin abokan aikinmu da suka dafa mana a bisa injina daban-daban musamman ma Abdu Seni da Salamatu Musa da take hada hotuna da kuma Baro Azuka da ya shirya labarin ni da na gabatar da su Zulha Gamba nake muku fatan alheri assalamu alaikum.